To a yau kuma za ku ji labarai da ɗumi-ɗuminsu. Real Madrid tana son ta ɗaga gasar La Liga a wasanta da Granada wanda za ta buga a Santiago Bernabeu. Akwai yiwuwar Bellingham da Vinicius Junior da Kylian Mbappe su samu damar lashe Ballon d'Or inda suka samu gurbin zuwa final. Real Madrid ba za ta fara da Thibaut Courtois ba a gobe, za ta fara da Andre Looney. Kylian Mbappe ya fice daga gasar Champions League ta semi-final. Dortmund ta samu nasara akan PSG da ci 1 mai ban haushi a gidan PSG. Sannan ta mata ci 1 a gidanta da ta je a ƙasar Germany inda ƙwallo ta kama aggregate ta kama 2-0 a wannan wasa. Sannan Kylian Mbappe na cikin baƙin ciki da hali da matsanancin hali da wannan rashin nasara da suka samu a hannun Dortmund. Sun yi gumurzun, sun yi artabun, sun yi mi, amma ƙwallo ta gaza shiga raga.